Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Nan da nan bacci ya ɗauke Abdul. Abba ya kalli Dakto ya ce, me yake damunsa? Dakto ya ce gaskiya ya saka damuwa a ransa shine ya haifar masa da wannan zazzabin. Sannan na auna BP ɗinsa, gaskiya jininsa ya hau. A yi ƙoƙarin ganin ya rage wannan damuwar. Na bar ku lafiya. Ya juya ya fita. Babu wanda ya magana don kowa ya san mecece damuwar tasa. Juyawa suka yi suka koma falo. Saudala kuwa tun da ya fita jiya take jin bata kyauta ba. Yanzu idan wani abu ya same shi fa. Tana zaune ta ji ana ba shi da lafiya, hankalinta ya bala'in tashi. Kawai dai ta daure ne. Har aka yi sallar la'asar Saudat bata je ta duba shi ba. Umma ce ta shigo ɗakin tana faɗin ashe baki da hankali? Tun ɗazu na yi miki ido ne, na ga iya gudun ruwanki. A ce mijinki ba shi da lafiya ki kasa zuwa ki gaishe shi don kawai ya yi miki laifi? To umarni nake baki ki yi maza ki je ki duba shi yanzu. In ba haka ba wallahi sai na ɓata miki rai. Ta juya ta fita. Babu yanda ta iya, dole ta miƙe ta saka hijabi ta nufi fat ɗinsa. A zaune ta ganshi yana cin abinci. A hankali ta ce sannu ya jikin. Ɗagowa ya kalle ta ya ce da sauki. Ta ce Allah ya ƙara sauki. Ya ce amin. Babu wanda ya kuma magana a cikinsu. Saudala ta miƙe ta ce Allah ya ƙara lafiya, sai an jima. Bata tsaya jin me zai ce ba, ta fita daga ɗakin. Cikin kwanakin kullum Abdul cikin rashin lafiya yake. Saudat kuwa tunda ta je duba shi bata ƙara ganinsa ba ko a hanya. Ranar Laraba gaba ɗaya mutanen gidan sun fita. Saudat ce kawai a gidan tana zaune, sai kawai ta miƙe ta nufi fat ɗin Abdul. Tunda ta shiga take jin sautin amai, cikin sauri ta ƙarasa cikin ɗakin. A kwance ta ganshi ya galabaita ya rame. Ƙarasawa wajensa ta yi ta gyara wajen. Duk abin da take yana kallonta. Da ƙyar ya iya cewa Saudat ki yafe min, kar na mutu da laifin wani a kaina, ki yi haƙuri ki yafe min. Na san da son ki zan mutu. Saudat ta fashe da kuka ta ce na yafe maka wallahi. Don Allah kar ka mutu ka bar ni ma ina son ka wallahi, don Allah kar ka mutu. Abdul ya ce da gaske kike kin yafe min? Ta ce wallahi da gaske nake, har cikin raina na yafe maka. Nan da nan Abdul ya ji cutar tana barin jikinsa. Jawo ta ya kwantar da ita a jikinsa yana jin sauƙin ciwonsa. Sun jima a haka, daga baya sai Saudat ta miƙe ta ce bara na je na kawo maka abinci. Babu jimawa ta dawo ɗauke da flas ɗin abinci. Abdul ya ce ki daina ɗaukar flas mana, ko kin manta ba ke kaɗai ba ce. Murmushi Saudat ta yi bata ce komai ba. Bayan ya gama cin abincin ta ɗauki kayan ta fita da su. Ko da mutan gidan suka dawo sun yi farin cikin ganin Saudat a can, don kowa so yake ta sauko daga fushin. Baba ya ce tunda sun shirya kansu sai su koma gidansu. Wani tsalle iya ta ce babu inda za ta koma har sai ta haihu. Baba ya ce iya kina nufin har wata 4 kenan? Da ta koma in ya so cikin ya shiga watan haihuwa sai ta dawo nan. Da ƙyar aka shawo kan iya ta amince da hakan. Da daddare Abdul da Saudat suka wuce gidansu. Ko da suka koma haƙuri Abdul yake daɗa bata. Ita dai bata ce komai ba. Fat ɗinta ta shiga yana nan yanda ta bar shi, sai dai kura da yi. Wanka ta yi ta fara shirin kwanciya. Abdul ya shigo. Kallonta yake ganin yanda cikin ya yi mata kyau sosai. Yake jin farin ciki yana ratsa shi. A hankali ya tako ya rungume ta baya yana shafa cikinta. Ta ce daman baka kwanta ba? Ya ce ta yaya zan yi bacci bayan na san ina da amarya yau? Murmushi ta ce wai yaushe Hadi za ta dawo? Ya ce ɗazu mun yi waya da ita ta ce min zuwa jibi insha Allah. Saudala ta ce Allah ya kai mu. Juyo da ita yayi yana kallon cikin idonta ya ce ina son ki. Maimaita min abin da kika faɗa ɗazu. Kin furta min kalmar so, ina so na kuma ji yanzu.
Sun koyar da kai sai tana jin kunyar kallon da yake mata. Ta ce cewa ne ni ma ina son ka. Ɗago da fuskar ta ya ce ki kalli cikin idona ki faɗa. Cikin tsiwa ta ce in dai sai na kalli cikin idonka na faɗa to na fasa na ɗazun ma. Na fasa na ɗazun ma da na faɗa ka soke shi na fasa. Ta murguɗa baki murmushi ya ce ashe dai halin yana nan. To bara na yi maganin bakin da yake yin tsiwa. Ya haɗe bakinsu waje ɗaya ya fara kisin ɗinta. Ganin dai Abdul da gaske yake sai na fito daga ɗakin na zauna a falo. Wai ya labarin Hadi kuwa? Hadi cikin kwanakin ta nutsu sosai kamar ba ita ba ta yafe wa Momi duk abin da ta sa ta aikata. Washe gari ta fara shirin dawowa Abuja. Su Saudala kuwa banda love babu abin da ake sha duk inda ta yi Abdul yana makale da ita. Suna zaune a main falo suna tattauna shirin bikin Fadila da Mustapha. Hadi ta yi sallama ta shigo falon. Saudala ta miƙe ta je tana yi mata sannu da zuwa. Ganin cikin jikinta ya sa Hadi take mamaki. Har ƙasa Hadi ta durƙusa tana ba Sauda taƙuri tana neman yafiyarta. Saudala kuwa tun da ta ji an ce ba za ta haihu ba take jin tausayinta. Ta ce na yafe miki Hadiza, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ta kalli Abdul ta ce ba zan gaji da neman gafararka ba don Allah ka yi haƙuri. Shi ma ya ce babu komai mai Hadi, komai ya huce. Cikin farin ciki ta miƙe ta shiga fat ɗinta. Saudala ta kalli Abdul ta ce to ango amarya fa ta dawo sai a tashi. Murmushi ya ce zan kama ki ne. Ta ce sai dai ka kama kanka mai hancin karas kawai. Ta faɗa tana dariya. Shi ma dariyar ya miƙe ya huce wajen Hadi. A kwance ganta tana faman kuka, ɗago tsaye jikinsa yana shafa kanta. A hankali ta ce na yi niyyar zubar da cikin wata sai gashi bai zube ba ni kuma nawa ya zube kuma har da lalacewar mahaifa. Ina tausaya wa masu hali irin nawa Abdul ji nake ina ma kafin wannan rana ta zo na mutu na huta da wannan bakin cikin da nake ciki. Abdul ya ce ki kwantar da hankalinki ki tuna farko Allah bai kaddara za ki haihu ba. Ki sa a ranki haka ya tsara wa rayuwarki ki kuma daina tuno abin da ya wuce. Hajiyar zuciya take yi tana jin wani irin zafi a ranta. Rarrashinta Abdul ya dinga yi har ya samu ta yi shiru sannan ya kwantar da ita ya nufi masallaci. Bayan wata 3 zaman Saudala da Hadi alhamdulillah suna zaune lafiya. Abdul yana ƙoƙarin ganin ya yi adalci tsakaninsu. Kowacce tana ƙoƙarin ganin ta danna kishi don su zauna lafiya. Cikin Saudala ya shiga wata na 8 babu abin da Saudat take yi a gidan komai Hadi ta ɗauke mata. Duk ita take aikin gidan. Shirye-shiryen bikin Fadila ake don saura sati ɗaya bikin. Amarya Fadila ta yi kyau sosai ta ƙara fare. Ango Mustapha kuwa ba a magana. Dama su Abdul ne manyan abokai ana ta shiri. Ranar Friday aka ɗaura auren Fadila da Mustapha. Saudat da Hadi duk suna gidan su Abdul ana shagalin biki. Bayan an ɗaura aure aka yi kamu a cikin gidan su Abdul. Washe gari da daddare aka fara shirin tafiya dina. Babu wanda Saudat ba ta yi ba amma Abdul ya ce ba za ta ba wai ta yi nauyi. Tana ji tana gani aka tafi dina aka bar ta. Tun daga ranar take fushi da shi har aka kai amarya washe gari ba ta kula Abdul ba. Biki ya watse an yi lafiya an gama lafiya. Saudala tana ɗaki, Abdul ya shigo yana waƙar Nura M Inuwa da yake cewa Saudatu ce burin zuciya ta shiga ɓargo har jijiya. Alƙawarin dama na riƙa mai suna ba zan bar ki ba. Yana yi yana ɗan taka rawa aikam ya ba ta dariya ta dinga dariya kamar me. Dama abin da yake so kenan daga nan suka hau jirgin ma'aurata. Tun bayan da komai ya lafa Saudala take jin mararta na yi mata ciwo. Tun tana daurewa har ta kasa ta fara kuka ganin halin da take ciki ya sa kira Hadi suka tafi asibiti. Direct labor room suka shiga da ita.
Waya Abdul ya sanar da iyayensu. Babu jimawa suka ƙaraso ko hankalinsa a tashe. Kusan 1 hawa amma babu likitan da ya fito daga cikin ɗakin. Wani likita ne ya fito, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ce ta haihu, ta samu babies mace da namiji. Tare suka ce alhamdulillah, masha Allah. Abdul ya ce ya jikin ita mai jegon? Dakto ya ce da sauki, ta samu bacci ne, don gaskiya ta sha wahala, za ku iya shiga ku ganta. Da sauri suka shiga cikin ɗakin, tana kwance tana bacci, gefenta kuma jariran na kwance. Da sauri Hadi ta je ta ɗauki macen ta rungume ta a jikinta, tana jin ƙaunar yarinyar tana ratsa ta. Namijin Abdul ya ɗauka yana kallon sa, babu ta inda ya bar Abdul, kamar su ɗaya. Iya ta ce to ai sai ka ba mu shi mu gani ko? Babu kunya ka wani ɗauki yaro kana faman yin murmushi. Miƙa mata yayi don ya san halin iya. Ta washe baki ta ce kai, wannan yaro babu inda ya bar mai ƙaton kai, har kan nasu iri ɗaya ne. Cikin tausayi mama ta kalli Hadi ta ce to a ba mu aron 'yar taki mu ganta. Ta faɗa tana murmushi. Murmushi Hadi ta yi ta miƙa wa mama 'yar. Suna zaune ana yaba kyawun yaran, Saudala ta farka daga bacci. Sosai take jin ƙwari a jikinta, tunda ta farka kowa ya zuba mata ido. Ana mata sannu. Miƙewa iya ta yi ta ɗora mata yaron a kan cinya ta ce ba shi nono yanzu ya sha. Kallon iya ta yi ta zaro ido alamun mamaki. Iya ta ce wallahi ko ki ba shi ko na danne ki na saka masa a baki. Babu yanda Saudala ta iya, haka ta fara shayar da yaran cikin kunya. Tunda suka koma gida Hadi take ɗauke da macen, duk abin da ake Saudat tana kallonta. Su Fadila sun zo gida ganin bebi. Tunda aka yi haihuwar nan kullum Hadi tana gidansa Abdul. Ranar suna namijin ya ji sunan baba wato Ahmad, macen kuma sunan mama, inda za a dinga kiransu da mufti da muftina. Suna ya yi albarka sosai, mutanen Adamawa sun zo an yi suna da su. A ranar Abdul ya yi wa matansa kyautar motoci, sun yi farin ciki sosai, sun yi masa godiya sosai. Saudala take karɓar gyara daga wajen mama. Tun Abdul yana sa ran a bashi matarsa har ya haƙura. Ranar da Saudala ta yi kwana 40, ranar Abdul ya shirya musu yawon buɗe ido. Gaba ɗayansu suka tafi, ko can kullum Muftina tana wajen Hadi. Watansu 2 a can suka dawo gida. Saudala ta ci gaba da zuwa makaranta don yanzu har sun kusa barin SS1. Watansu Mufti 10 Saudala ta kuma ɗaukar ciki. So ki ga farin ciki wajen Abdul da Hadi. Fadila ma tana ɗauke da nata cikin na wata 5. Tunda ta samu ciki, kula da su Mufti ya dawo wajen Hadi, komai ita take yi. Saudala ta haihu lafiya, ta samu 'ya mace. Fadila ma an sauka an samu baby boy, wanda ya ci sunan abbanta. Ranar suna yarinya ta ci sunan iya wato Amina, inda ake kiranta da Minal. Zo ku ga farin ciki wajen iya, an yi mata takwara. Bakin nan ya ƙi rufuwa. Suna zaune a gidansu Abdul. Saudala ta ce kowa ya shaida na mallaka wa Hadi Mufsina halak malak. Farin ciki wajen Hadi ba a magana. Kuka take tana godiya, haka momi ma ta dinga godiya. Su mama sun yi farin ciki da kyautar da Saudala ta yi wa Hadi. Ko babu komai za ta rage mata raɗaɗin da take ji a ranta. After 7 years, su Saudala an zama manyan hajiyoyi, don yanzu haihuwarta 4. Bayan Minal sai wacce ta ci sunan Umma, ake ce mata Mimi, sai Muhammad. Shekarar Mufti da Muftina 7, har zuwa lokacin Muftina bata san ba Hadi ce ta haife ta ba, kuma sun yi alkawarin ba za ta sani ba. An yi bikin Khadija har tana da 'ya'ya 2. Saudat an gama diploma a kan nursing, yanzu take sa ran yin digiri. Su Abdul an samu ƙarin girma, ya zama Brigadier General, daga General sai shi. Suna zaune a falo gaba ɗayansu. Mufti da Muftina suka shigo. Saudat ta ce har kun dawo daga makaranta? Muftina ta ce wallahi ammi mun dawo. Hadi ta ce to sannunku da zuwa. Suka ce yauwa momi. Kowa ya shiga ɗakinsa. Saudat tana ɗaki tana ba wa Muhammad nono. Abdul ya shigo yana ƙare mata kallo. Zama ya a kusa da ita ya ce ammin yara ana zaune.
Murmushi ta ce, ina zaune. Ya janyo ta jikinsa ya ce, ya kamata a yaye Muhammad, a yi masa ƙani. Saudala ta ce, ka ji mai hancin karas ɗin nan, haihuwa fa da wuya. Hancinta ya ja ya ce, wannan sunan ba zai fita daga bakinki ba ko? Murmushi ta ce, don ma ban ce Brown Strawman ba. Ta faɗa tana dariya. Ya ce, zan kama ki ne yarinya. Ta ce, ni ma zan kama ka ne yaro. Yar dariya ya ce, ina son ki Saudat. Kin bani farin ciki a rayuwata, kin haifa min yara masu albarka. Allah ya bar mu tare da ke. Murmushi ta ce, amin mijina. Alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Saudala. Kuskuren da na yi a ciki Allah ya yafe. To duka a nan mu ma muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Saudala. Da fatan kun ji daɗin wannan littafi. Sai mun haɗa shiri na gaba.